Hello. Ba na ce zan kira ki ba, sai kira na kike. Ina wani aikin ne sai kira na kike. Ba na ce zan kira ki ba. Na faɗa miki malami na fa ya ce min fa ke ce mu haɗin arziki na. A ba yake tashin hankalinki. A kuma ga wata mata kira. Kai. A ba abin da na ce to bara ina zuwa zan kira ki. Hello? To shikenan. Na gaya miki idan kuɗin nan suka durocin 60 million ɗin 50 million nan zan baki ki kwantar da hankalinki duk a ciki za a sai kayan lefe ki sa ranki a inuwa ba dai akwatuna bane ba sai a ɗora auren nan kawai shine kawai. Baki tana karya ke ubanki hausan ma baki iya ba shekarar ki nawa nan garin kin samu muna irin yaren naki in muka ce ba za mu yi ba ya zaki to shikenan dan baki ya dan iska ne ba ga wata iriyar waya da yake ba waya mata guda biyu fa baki ji kanshi ayo wannan ki sa ranki a inuwa kakki wani damu ba je mota ran jiroba ba ni wallahi har Ferrari zan in sa miki nawa ce Ferrari Allah na tuba astaghfirullah ki sa ranki a inuwa kawai shine Allah ba dan baki zaka ce ba dan baki dan baki sunan ne yana fata mun baka ma za mu mai Allah ko Allah wallahi fara ta fara dan baki me wanka na faro dan baki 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 na ji duka dawa ce ai dan baki ya zama sele dan baki bashi da shirme a wata yar fara ta fola min ta ce na kai mata lefe dan baki ya zama sele dan baki bashi da shirme a wata yar baka ta fola min ta ce na kai mata lefe wannan fa abin ta gaba yake wallahi Allah ta zama sele take kira din laifinki ne ta shegiya kawai ban waye ce ki sa mai waga ayo